ya kamata a ce ka daɗe kana samun kuɗi kamar yadda ka daɗe kana nema. Shin ka taɓa tsayawa kai wa kanka wannan tambayar? Me yasa kake wahala? Me yasa baka samun kuɗi? Me yasa abubuwan ka suke taɓarɓarewa? Me yasa duk abin da ka sa a gaban ka baka yin nasara? Me yasa abubuwa in ka sa su a gaba sai haka abubuwan suna shiriri cewa ko in ka samu kuɗin ba sa zama? Ba asiri aka yi maka ba kuma tsafi aka yi maka ba. Wannan matsalar daga kai ne. Babban matsalar ku shine rashin sani. Domin Hausa sun ce rashin sani ya fi dare duhu. To haka yake, idan baka san komai akan rayuwarka ba to lalle haka zaka yi ta wahala, ba za ka gane ina ka fito ba za ka gane ina ka dosa ba. Lalle daga ran da ka san kanka, ka san waye kai, ka san taurarinka, ka san burujinka, ranar sa'ar ka ina ka fito ina zaka je a rayuwa, za ka gane cewa lalle duk duniya babu abin da yafi kuɗi saukin samu a cikin rayuwarka. Za ka gane babu abin da yafi kuɗi da nasara saukin samu a cikin rayuwarka. Wanda yake buƙatar sanin waye shi, taurarinsa, burujinsa, ranar sa'arsa, ina ya fito ina zai je a rayuwa, ya gaggauta ɗaukar lambar ofishi na a bayo. Zan taimaka masa da zarar na san sunansa da sunan mahaifiyarsa. Ku saurari abin da wannan ya ce. Wallahi malam, wallahi gaskiya nake faɗa ma, wallahi malam in ga nan kai ba abun nan aikin nan wallahi canji kan. Wallahi ina ganin canji, wallahi ina ganin canji. Wallahi alhamdulillah, wallahi alhamdulillah. Abun da ya samu na kawo maganar aikin zinari nake. Dan wallahi ni da kaina na ga canji wallahi. Wallahi sarkan da kace yi wallahi abubuwa masu zahi nake sarka. Da nayi sarka ni da kaina na san da nayi sarka wallahi nan take zan gani kaman an bude min wani hanya wallahi malam. Malam Allah alhamdulillah. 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 Allah ya bar mu da manzo Allah malam. Alhamdulillah. Nagode da wallahi malam. Nagode.